Me za ka ce min? Ban ji daɗin abin da ka min ba gaskiya. Ban ji daɗi ba, kusan nawa na tura maka. Haba, money is too much for ka bata mutum ɗinki da sauran kuma ana maka magana sai ka rinka ba mutum haƙuri. Kullum kake ban haƙuri, this thing is too much. Kai ba ku rinka bata mutum ba ku san condition ɗin mutum ba. Ana kai ni ka ɗauka da kai nake wa dariya fa, ka biya ni kuɗi na. Even Taylor bai san condition. Ni sai an jima yadda za ka kawai ka haɗa min kayana kawai ka aika min in ta tula mai delivery na ya karɓo. Ni ban san haka. Haba, ku da ana wasa da ku sai ku ɗauka mutum wannan ne. Kai kuma ya ba na sabon da kake yi. Taylor ya san condition. Wai Taylor ɗin nan bai san condition ɗinki bai dinga yin irin wannan abu. Abin ya ban haushi. Calm down, relax. Calm down.